gaya mai. Malam yakuzuna, ba ka san wanga mahaukaci ne kake biya sallawa. Ina sallar ne ta ki ta kare kowa na sai ciwo shi. Ya ga alamun mahaukaci ne wannan. Duk yanzu muke sallar nan. Yanzu in kawo na sai ciwo suke malam. Ani na san kana limamin ai. What? Amma gashi nan ka bata min lokaci. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu na Dariya Duniya Tantaha TV.